Allahu zai wai mai komai na ɗaya duniya ne saboda Allah saboda annabi ina shan kunu kamar ina shan zama kunun nan ina sha ji nake kamar ba a duniyar nan nake ba Allahu zai zahiri Alausa ina tambayar da kun jiya mun baya to da Allah mai ni je wannan kunu rabban nan sha kunu mai daɗin wannan billahi allazi tun auren ku da maman Zubairu la ilaha illa huwa in dai ka samu tuwon dawa irin bakin nan miyar kuka tuwon kanwa kana kaiwa kana kawowa billahi allazi ban ga wanda yake daɗi sai ka tuna min da an zahiri mun kuna ta magana mai ibi komai daɗi mai ibi komai daɗi ba za ku tsaya ba ku amsa ba ba san muna abin da jiran ibi ka komai daɗi sai ka faɗa baka san abin da ibi komai daɗi ba ai a duniya abin da ibi komai daɗi ba komai bane illa kashi shi kashi in yi matsayi ka kai gaban ɗaki sai dai iya da ji ka kana ana lafiya sabuwar mai jego muka samu yanzu nan daɗin kashi ne tun da za ka tsanki ina za ku ha ba kai ya baya arziki ku dawo mu zauna mu zancen duniya kun zo kun damun da dan wani kunin ka dan daban da shashanci ka ce kunu ya ba komai daɗi a duniya kai kuma da ke shege wai tuwo ya ba komai tuwon ma na da talauci ya dame ku dole an gaya muku abin da ya ba komai daɗi a duniya menene illa kashi ni ma ba ta babban majalisa